kawai shi kenan yan waɗannan kaɗai kuma ko makamai ba su zo da su ba. Wancan shi ɗayan ya wadatar. Kai na yak. To ya ne? Waɗannan kayan dala miliyan 100 ne. Ai kaɗan ne. A wannan karo waɗanda suka yi lafiya a nan gaba za a baka da yawa. Kai ne mutumin da ya dace da wannan aiki. Nepal. Shi kenan. Ko ba komai na kan da yan matan Nepal. Ko ma nuna damuwa da haka bai ba. Kai, kada daman har sai mun isa can. Kar ka damu. Yana buga hatimi an gama. Zai ma iya fita daga wannan maketarar? Wannan shine yadda ake kora dala miliyan 100 ta matsayi.